Wannan boshi. Wani kuma alaji kwana biyu. Na ga hekin gadi ga. Kwana biyu alhamdulillah. Ai ku ke shiga da ku ga da. Eh da ku ga masu dawai. Bar malam shi. Me da do he me da. Zo sai da malam. Ya magana daji. Dan daji malam idi labari ne. To malami. Wai da dan gani zan yi. Malami wannan ba ta gano. To. Ai wannan bala'i je ciki sosai. Ka ai Wannan kan daga kake gani ai dole ma a hankali ake labata. Ka ai kayan makami sai me da. Tun daga kan mu ce. Kan mu bana shekara 100 da mutuwa. Wallahi an can shamiya. Bari. Allah ji dan shi. To magana dawa malam Bauchi. Dawa ai labari ne mai tsawo. Muna jin ka. Tunda nake shiga daji malam idi. Na taka toyi kala daban-daban don kautawa. Ita wannan kafai. Wata kawai da kake gani. A daji. A daji. Na ba dajin da ban shiga ba, na shiga daji da kala daban-daban shi ma. Kai a ni lokacin da idan na je daji sai in yi wata 3 cikin dawa ina harbi. Wata 3 tir. Aiki ne sai ku. Aikin daji ai sai mai daji. Aikin da sai me da. Ai ka ba mutum da aikin shi kawai. Aiki sai me shi. Bari mutum da aikin shi. Ina jin kamar Bauchi. Wannan karan la ilaha illallah. Da na shiga na ga abun al'ajabi wanda ya bani mamaki. ‘Ya'yan shi ne, jikokin shi ne, ƙannen shi ne, matan shi. Shi toye. Shi sarkin aljanu. Shugaban su gaba Sai da. ya gashi ya hito. Yana hitowa. Ya ce, Bauchi! Shi wa sarki aljanna? Yana cewa na'am. Sai na ga idanu ta jajir. Sun kaɗa. Sun jajir. Sarkin aljanu. Shi da kanshi. Malam Bauchi gaskiya wannan zance na To zan ma ƙarya ne? Aikin banza aikin wuri. Ko ba ku shiga dajin nan? Ba ka shiga dajin nan? A ni fa ba sana'a ta ba. To sarkin aljanna da kai kira ma shi. Sai kira shi ba zan kira shi. Ai ga sarki aljanna.